Dan uwa kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun daura zaka ganshi akai. Mun gode. Equatoria, shugaban gwamnati Prime Minister Ali Lamin Zen ya yadda zango a birnin Injamena na kasar Chadi a ranar Litinin da Marice, inda suka yi ganawar keke da keke da takwaransa na kasar Chadi Sale Kibzabo, inda suka yi tattaunawar zumunci da daddan sabo ne dama a tsakaninsu. Sun kwashe tsawon lokaci suna tattaunawa a cikin farin ciki. Bayan nan, Firaminista Ali Lamin Zen ya isa birnin Malabo na kasar Guinea Equatoria a ranar Talata da safe. Ziyarar aiki ce ta wuni guda ya kai a birnin na Malabo. Jim kaɗan bayan isarsa ya gana da shugaban kasar Guinea Equatoria Teodoro Obiang Nguema. Sun yi tattaunawar gaugawa a fadar shugaban kasar na Guinea Equatoria. A yayin wannan tahiya da Prime Minister shugaban gwamnatin wucin gadi Muhammad Ali Lamin Zen yana tare da rakiyar mambobin majalisar ceton ƙasa ta CNSP da suka hada da Salifu Modi, Musa Sallau Barmu da Kanal Abarshi Usman, dukkansu manya-manyan mambobin majalisar ceton ƙasa ta CNSP ne. A yayin wannan ziyara dai ya isar da saƙon shugaban ƙasar Nijar, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Chani Abdurrahman. A yayin wannan haɗuwar dai sun tattauna akan ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashe.